To assalamu alaikum, yau fa aiki ya biyo ta kan 'yan sambo. Bara mu yi ta kare. Wai me yasa da an kawo maka mota zaka siya? Da zarar an nuna maka ita tana da sunroof sai a ce maka full option ce. To ba haka bane gaskiya. Kuma yau zan fayyace muku komai da komai tsakanin full option da motar da ba full option ba. Za ka kalli bidiyon nan har karshe, sannan kuma ka manta kai sharing saboda al'umma su masu karu a rage ba mutanen mota. Kafin mu shiga dangadan idan dai aka ce maka mota full option ne, ma'ana ana gaya maka cewa wannan mota ita ce best version din wannan motar da aka fito da ita. Abin nufi shine cewa duk sanda kamfani suka kera mota suna kera ta ne misali gurin kala 1, kala 2, kala 3, kala 4 har sama da haka. Ma'ana suna yin ta matsayi kamar in zaka saya waya misali idan aka ce maka iPhone 17 ai akwai 17 normal ko mai kyamara guda biyu, akwai 17 Air mai kyamara guda daya, sannan akwai 17 Pro mai kyamara 3 amma ai karama, sannan akwai 17 Pro Max ko ba haka ba mai kyamara 3 amma babba. To duk mai sunan su 17 amma kowace matsayinta daban kuma kudinta daban. Ma'ana 17 Pro Max ita ce tafi kowace features. To haka isa ma a mota idan aka ce maka wannan full option ce ita ce kamar 17 Pro Max a wayar kenan. Kaga za a iya kawo maka misali normal 17 a sai maka ita 17 Pro Max sai saboda baka sani ba. To wannan zan fayyace muku yanzu. Ga abubuwan da zaka duba idan aka ce maka wannan mota full option ce, ma'ana limited edition. Yawanci suna zuwa da sunroof, panoramic roof, fog light a jikin bamba da alloy rims da sauran abubuwa daga wajen motar kenan. A inda ita kuma base model ba za ka iya samun ta da wayannan abubuwan da na lissafo ba, sannan kuma za ka ga rim ɗinta ma steel rim ne, ma'ana ba alloy rim bane ba. Sai abu na biyu, daga sanda aka ce maka wannan mota full option ce ma'ana limited edition, daga ciki za ka iya samun premium abubuwa misali irin su leather seat, heated seat, ventilated seat. Wato zaka samu hatta buttons din da ake adjusting din set din za ga electric ne. Daga sanda ga abubuwan da ake waina wannan ko ake ja ko ga kujerun cushion, babana ba fa magana ake ta limited edition ba kuma magana ake ta option ba. Sai abu na gaba sune tech, ma'ana gaban dashboard ɗinta. Yawanci limited edition abinda suke zuwa da shi zaka same su wato ainihin da larger display, ma'ana babban screen, sannan suna zuwa da navigation a jikin su, kuma speakokin su za ka customized speakers ne misali ko irin su JBL da sauransu. Duk haka suke zuwa da shi. Daga sanda kaga abubuwa irin babu tech irin su navigation da sauransu, maganar gaskiya base model aka kama ka siya ba limited edition ba, musamman irin motocin zamanin yanzu ne. Sai abu na gaba sune irin drive mode din da take zuwa da shi. Idan dai mota limited edition ne zaka iya samun ta drive mode kala-kala, ma'ana akwai eco, akwai comfort, akwai off-road. Duk drive mode ne ya danganta da irin mode din da kake ciki da irin wanda kake so kai tuki akai, kuma iya limited edition ne suke zuwa da shi. Sannan kuma wani abu na gaba, still limited edition ne kadai suke zuwa da safety features irin su advanced driver assistance, irin su lane keeping, irin su blind spot monitoring da kuma reverse camera. Don haka idan dai ka zauna a gaban mota ba iya abin da kake gani daga seatbelt ɗinka sai horn, babana ba fa limited edition aka maka ba, base model aka maka. Sai abu na karshe wanda ba lallai ne wannan shi ma mutum ya gane ba, saboda za a iya kawo maka base model din a sai maka da ita a kudin limited edition. Farashi dole zai bambanta. Kar ka ga wance ya sai irin wancan mota kaza kai an kawo maka kai ma irin ta a ce maka kudin su daban. Watakila wannan limited edition din ce shi sa ta fi tsada saboda gaskiya tun da kamfani farashin sa ya dan fi yawa. Idan ka san ka karu da wannan bidiyon kar ka manta kai share kuma kai follow ya saboda samun update akan harkan motoci, ko kuma kai saving zuwa sanda zaka sai mota. Wassalamu alaikum.